kirkirar sansanin yan bautar kasa wato NYSC a lokacin mulkin shugaban kasa Yakubu Gawan a shekarar 1973 bayan gama yakin basasa wato civil war da aka shafa shekaru hudu ana yi bautar kasa a Nigeria ko kuma hidimtawa kasa wajibi ne ga duk wani wanda ya kammala karatunsa a jami'a kwalejin kimiya da fasaha da dai sauransu ana tura su garuruwa daban-daban har na tsawon shekara daya zuwa koyarwa a makarantu asibitoci aikin noma ofishin gwamnati da dai sauran wurare waɗanda suka haura shekaru 30 ba su da halin yin bautar kasa sai dai a ba su takardar sallama wato exemption letter ga kaɗan daga cikin dalilan da yasa aka kirkiro bautar kasa saboda a kawo haɗin kan al'ummar Najeriya bautar kasa na ƙarawa matasa kishin ƙasarsu da ganin cewa ƙasarsu ta ci gaba hakan kuma zai taimaka wajen ganin ci gaban al'umma da zaman lafiya a tsakaninsu sannan bautar kasa tana baiwa matasa damar samun aiki a faɗin Najeriya daga ƙarshe aikin bautar kasa kan taimaka wajen ganin matasa sun killace kansu sannan darajar al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba.